Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkamu da warhaka na masana'antar Kannywood da kuma sauran al'umma. To gaskiya wannan magana da Naziru ya yi a kan abin da Nafisa Abdullahi wato jarumar fina-finai Hausa ta faɗa, wallahi gaskiya ne. Kuma ya kamata Naziru ya yi ma maganar Nafisa adalci. So da yawa za ka ga yara nan an sako su sun taho. Yaro maimakon a ce ya zo makaranta ya yi karatun ya sami ilimin da zai amfana, yaro sai ya ƙi. Yaro shine kwanciya a kasuwa, yaro shine kai ka ga gaba ɗaya rayuwar yaro ta lalace. Ƙarshen ta ma ka ga yaro ya koma ɗan shaye-shaye, daga nan sai sace-sace, daga nan kuma sai rayuwa ta yi sa gama wasu yaran da haukacewa suke. Kuma duk ba ta silar komai ba ne, ta silar almajirancin nan ne. To amma Naziru in zai dubi maganar Nafisa Abdullahi ya yi mata adalci guda ɗaya. Ba almajirai take gudu ba, a'a tana maganan idan har iyaye ba za su iya kula da yara ba, to su daina yadda suna haifo su. Kuma wannan maganar ta gaskiya ne. Misali yanzu idan ka duba halin da rayuwa take ciki, in za ka ɗauko majority hanyoyin ta'addanci da kuma sauran wasu abubuwa makamantan in za ka duba duk za ka ga duk yawanci yakan faru ne da alaƙar majority ta hanyar almajirancin. To kuma dan ta faɗi wannan maganar saboda tsabar rashin son gaskiya, Naziru saboda tsabar rashin son gaskiya, saboda tsabar son fitina da haddasa husuma da rashin son zaman lafiya a masana'anta, kawai sai ka fito kana against, kana maganganu marasa daɗi akan wannan sana'a. Kar fa ka manta, wallahi summa tallahi baka samu kanka ba sai ta hanyarta. Ta hanyarta ka ɗaukaka aka san waye kai. To da Allah abin da muke so ka fuskanta Naziru, 'yan uwanka suna da mutunci da kima da kurjini a idon mutane, saboda suna zaune da mutane lafiya kuma suna mu'amaloli da mutane lafiya kuma ana ganin girman su. Kar ka sa wa'inda ba su ga daman magana ba a game da irin wa'innan abubuwan da kake, har su samu damar da za su fito su ce za su yi magana, kuma a sakamakon suna tunanin in suka yi ran 'yan uwanka zai ɓaci. To da Allah ya kamata ka ja ma 'yan uwanka girman su da Allah. Kar ka bari wa'inda ma bai cancanta su fito su magana ba akai su ringa fitowa suna magana, saboda wallahi Naziru baka fi ƙarfin kowa a cikin masana'antar nan ba. Kawai dai ana saurara maka ne saboda 'yan uwanka da darajar su da kimar su. Kai kenan bullar da wancan fitina, kai kenan zaƙulo wancan fitina, kai kenan menene wancan fitina. Me ya laifin maganarta? Akwai waɗanda suka fito suka yi magana wacce ta fi wannan akan ɓangaren lalacewa almajiranci, wanda ba a cikin sana'ar suke ba. Why not baka fito kaya against ɗinsu tun a lokacin ba? Wato wanda yake cikin wannan sana'ar ta Kannywood shine ka raina, wulaƙantacce wanda ka san shi ya san ka, za ka fito ka mai da wani martani a game da wani abu domin ɓata mai suna. To wallahi Naziru ƙarya kake, ba wanda ka fi ƙarfi wallahi. Kawai dai ana saurara wa wasu al'amura ne domin a zauna lafiya. Ya kamata ka fuskanci haka kuma ka gane cewa wannan abin da kake shirme ne, ba daidai ba ne. In za ka gyara ka gyara, in ko ba za ka gyara ba ka ci gaba. Allah ya samu dace. Mai magana Mu'azu Suleiman, mai mallakin Mu'azu Film Company. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare bayan mu, ya kare mu, ya kare bayan mu, kuma ya ƙara ɗaukaka darajar wannan masana'anta ta mu ta Kannywood. Amin summa.